أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم باياك يا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته barka mu da saduwa wannan masallaci mai albarka Masjidul Mumtaz da ke nan gurgu mari a garin Maiduguri yau insha Allah ta'ala muna yammacin talata 18 ga watan Jumadal Akhir shekara ta 1447 wanda ya zo daidai da 9 ga watan 12 miladiya ta 2025 majalisin mu na karatun littafin Iziya na babban malamin musulunci Ali Al-Maliki insha Allah ta'ala zamu tashi kitabul buyu haka ne zamu tashi sabon littafi harkokin cinikayya da kuma kasuwanci da haka dukan mutumin da ya zama yana hada-hadan siya da siyarwa dole ne a ƙa'idar musulunci sai ya san hukunce-hukuncen da suke da alaƙa da cinikayyar saboda gudun kare faɗawa haram Allah madaukin sarki ce ma faradna fil kitabi min shay Allah ya ce babu wani abu da muka bar shi a cikin littafin mu yi magana akai ba babu mun yi bayani daki hamim kitabun fussilat ayatu qur'an arabiyyan Allah ya ce alqur'ani littafi ne da mun yi bayanin ayoyin shi daki filla da haka duk wani abu da kasan Adam zai rayu da shi akwai shi a cikin Qur'ani al-Imam Abu Hanifa kamar da yake cikin lafin al-Istizkar na Ibn Abdul Bar shi ma a muqaddima na Kitabul Buyu yana ganin cewa dukkan wani abu da aka yi da sunan kasuwanci na yadda ka yadda abin da muka siyar din nan halattacce ne yace babu matsala kasuwanci yayi saboda fadin Allah madaukin sarki da cewa wa halallahu al-bai'a wa harrama riba Allah madaukin sarki ya halatta al-bai'a cinikayya wa harrama riba abinda Allah ya haramta anan shine riba wani wajen Allah ya ce illa an takuna tijaratan an taradin minkum Allah ya ce cinikayya fa duk wani dukiya da mutum zai ci Allah ya ce in dai ba ta hanyar kasuwancin da yarjejeniya ba ce ka yarda na yarda ba Allah ya ce to wannan cinikayyar haramun ne wannan transaction din haramun ne amma ya zanto kasuwanci ne an tarabin minkum ka yarda na yarda kasuwanci ya kullu amma duk da haka shari'ar musulunci kamar da muka sani ba taba yin wata mu'amala ba face sai shari'a ta gindaye sharuɗa da dokoki kai don gudun kada a zalunci wani a cikin kasuwanci akwai ababen da haram ke shigowa riba na iya shigowa ko wa halallahu al-bai'a wa harrama riba na shigowa sannan ana samu al-ghish ha'inci manzo Allah ya ce man ghashana falaysa minna annabi sallallahu alaihi wasallam ya taba zuwa a garin Madina sai ya ga 'yan kasuwa sun ajiye darurrukan su akan teburan su annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa kawai sai saka hannu cikin wani daron gari can kasa manzo Allah sai ɗebo jikakken gari yace kai bawan Allah mai gari wannan menene sai shi wuce asabatu sama yace ya manzo Allah ruwan sama ne ya same shi fa ba wai manzo Allah yace me yasa baka sanya shi a sama ba kai ya rahun nas me siya ya gani yanzu kawai mutum ya zo zaka juye masa ana shi daran ko a leda kawai sai kai haka kaga kasa ne zai ƙara komawa kasa sama yana nan a garin sa sai ya je gida ya ga gari duk kasa a jike ya da ku ta rigima da haka manzo Allah yace wanda ya haince mu bai tare da mu ana da cinikayya diwa a musulunci da duk musulunci ya haramta musulunci bai yadda ba za mu dinga jin wasu daga cikin wadda malai ya kawo cikin littafinsa asali a da malamai suka ce dan adam ya tashi ne yana da abu nashi wani ma na da abu nashi Allah madaukin sarki sai ya kaddara maka san abin da yake hannun wani ya kaddara wa wani san abin da yake hannunka wannan nawa ne wancan naka ne mallaka ta ne wannan mallakar ka ne wancan da ya za a yi abin hannuna ya koma hannunka
abin hannunka ya koma hannuna. In aka yi dace malamai suka ce ana samun fiska ne guda uku, ko dai a samu fuskar ni ne nake da abu amma wannan ma yana da abu, ina son abin hannunsa shi bai son abin hannuna, yanzu yana da zaɓi na ya ƙi yadda mu canza tun da lokacin babu kuɗaɗe, babu kuɗi, yana iya yiwuwa ba don buƙatar abin hannuna ba, mu canza abin hannunsa da abin hannuna don buƙata ta yin sai da ni. Kun gano sannan? Ni nake da buƙatar nashi, bai da buƙatar nawa, da idan nawa sai yana da buƙatar nashi, shi bai da buƙatar nawa ba sai da ni ba. In yanzu a madadin mu canza an bashi nashi ya bani nawa, amma sai ce sai ka bani irin naka guda 10, zan baka nawa guda 1, in dai a matsa nake da buƙatar wannan dole in yadda. Buƙatar ta kawo ni. Ana iya samun shi yake da buƙatar abuna, ni ma ina da buƙatar abinsa, fuska ta biyu kenan. Yana buƙatar nawa, ina buƙatar nashi. To anan kaga canji zamu yi gwargwaron kimar abin. Wanne yasa kake ganin shari'ar musulunci in dai jinsin abu ɗaya ne, amma ina da buƙatar naka kana da buƙatar nawa, shari'a ta haramta at-tafadul bainahuma, aka haramta fifiko saboda fifikon riba ne. Yanzu ni ina da shinkafa, kai ma kana da shinkafa, amma ni na fi jin daɗin shinkafarka, kai kuma ka fi jin daɗin tawa. Yanzu akwai wanda zai ci ya fi jin daɗin shinkafar gida mai tsakuwan nan, ta fi garɗi kamar mata, ta fi garɗi, ta fi daɗi, ta fi waya ga suke cewa ba. To mu kuma za mu fi saboda za mu dinga ci muna cin tawarwara, ba ma jin tsakuwa rai, ba mu san muna ci muna cin tsakuwa. To yanzu idan wannan shinkafar za a canza, kana son tawa ina son taka, annabi ya haramta kwano ɗaya zaka bani baka kwano ɗaya, ba fifiko dan shinkafa sun da shinkafa. Manzo Allah ya ce at-tamri bit-tamri wal milhi bil-milhi wa sha'iri bi-sha'iri wa zabibi bi-zabibi yadan bi yadin. Annabi ya ce hannu da hannu, la tafadul bainahuma, ba fifiko tsakanin su. Manzo Allah ya ce dukkan wanda ya ƙara ko ya nema ƙara masa yayi riba. Amma idan ya bambanta, kai shinkafa ce da kai, ni kuma wake ne da ni, ajin su ba ɗaya ba. Ya halatta ka bani shinkafa kwano 2 in baka wake kwano 5, ya halatta. Jinsu maza ya ce idan talafal ajnas, annabi ce idan sun bambanta fa bi'u haythu shi'tum, annabi ce ku sayar yadda kuka, yace kaga ce fa bi'u ku sayar yadda kuka ga dama, saboda jinsin ya bambanta. Da haka Allah madaukin sarki ya tsara rayuwar dan adam tun day one. Dan adam yana da bukatu kuma ba komai yake da shi ba, wani ne ke da abu kaza, wani ke da abu kaza. Mun fahimta? Ɗayan annabi Adam guda biyu, Habil da Qabil, ɗayan su manomi ne, ɗayan su kuma mai kiwo ne. Allah sai ba wa ɗaya dabbobi, sai ba wa ɗaya amfanin gona. Kaga me yanzu mai dabbobi in yana da bukatar tuwo a wajen dan wanshi zai nema, shi wannan da bukatar naman miya a wajen dan wanshi zai nema. Da haka wannan sai ba da hatsi, wannan sai ba da dabba. Haka Allah ya tsara rayuwar dan adam ta kasance tun day one da Allah ya shi dan adam. Yana da bukatu ko ba komai Allah ke ba dan adam ba. Sannan hanya ta biyu malamai suka ce ana iya yin cinikayya ta fuskar ba ka bani kaya in baka kaya ba. Ana iya yin cinikayya na ka bani dukiya in baka kaya. Shi ne abin da yanzu galibi muke yi, in ɗauki kuɗi in bayar, kai kuma ka bani abin amfani. Masana suka ce, malaman musulunci, duk lokacin da ga mutum ya zo wajen ka siyan abu da kuɗinsa, abin da yake wajenka ya fi masa amfani ne akan kuɗin da ke hannunsa. Al'asul shi ne ɗan adam babu abin da ya fi so irin dukiyarsa. An gane? Wa innahu li hubbil khairi la shadid. Ɗan adam Allah ya ce tabbas yana da tsananin son dukiya da kuɗi. A wannan san da kake wa kuɗi kuma sai ka cire, ka je ka ce a baka sabulun wanka. Ai yanzu abin da kana shine sanda duk da sanda Allah ya ce kana wa kuɗi na masifan nan fa, ka nuna mai shago cewa ka fi buƙatar sabulun dan akan kuɗin naka, kuma akwai buƙatar da sabulu zai ma da kuɗin ba zai maka ba. Wannan ma kasuwanci ne. Ana iya yin kasuwanci kuma suka ce iwat bitijara, ana yin kasuwancin almal bitijara, ana iya kasuwanci cinikayya kadara da kwadago. Can mun yi magana akan kaya da kaya, mun yi magana akan kuɗi da kaya, kuma ana iya yin cinikayyar kwadago da kuɗi
ana cinikayyar kaya da kwadago. Ni ne yanzu mutum na ɗauko shi zai min aikin filastan wannan garin. In yanzu a ce na kawo shi sai na ce mishi to nawa za ka min, sai ya kalli garin ya ce daga nan za a filasce zuwa nan to nawa za ka bani, to ba ni 3,000. Yanzu kaga wannan 3,000 na ɗauka na bashi na sayi kwadagon shi ne, aiki shi na siya yanzu na sayi aikinsa ne ya min aiki iya daga kaza zuwa kaza, ni kuma akan 3,000 ya siya na yi. Ina iya siyan lokaci, ina iya siyan aiki, duka dina ƙarƙashin al'ijara kwadago. Sannan ana iya yin kuma suka ce wani abu ne za ka masa na amfani da abin da asali kuɗi ake bayarwa. Annabi Musa alaihi salatu wassalam da ya je birnin Madiyana ya da dattijo sai ya ce masa inni uridu an unki haka ihdabnatayya hataini ala an ta'ajurani on the line the word ijara ta zo ko ba ta zo ba, ta zo ijara. Ala an ta'ajurani zaka min kwadago ne na 8 hijaj, shekara 8. Fa in atmamta 10 fa min indik. Idan ka cika kuma kwadagon da zaka min nan baka mata ya kai shekara 10, wannan ganin daman ka ne. Duk da hakan wa ma udu ana shuka alaik, ni ba so ne yin tsananta maka ba dan su ita mace din tana da tsada. Shekara 10 kana kiwo din za a baka mata, da aka ba tsananta maka ba. In za a tsananta ka daga shekara 30 kana kiwo sana baka mata. Sheguna tsayi ka tsufa sai ka tsufa. Yanzu in a ce sadaqi za a biya, Allah ya ce wa atun nisaa sadaqatihinna nihla. Dan Abbas ya ce nihla shine a samu fata shanu, idan an feda shanun a cika da kuɗi shine sadaqin mace. Yanzu ka ba mu yin aure a cikin mu ba, yanzu kaga a madadin kuɗin da zaka bayar a babun sadaki, sai shi wancan mutumin sai ba wa Annabi Musa ya, amma aka biya da me, da kwadago. Yanzu kaga kwadago yayi aikin kuɗi. To kana iya, malamai suka ce ku yi cinikayyar abu da mutum, wani ina son wannan wayar taka, sai ka ce to ba damuwa mu yi ciniki, sai ka ce ai ka san ni manomi ne, ba maganar kuɗi a wajen mu ai, sai dai gonar kan nan da kace kun yi jinga da wani ba ku daidaita ba, ni na alƙawarin zan nome maka ita a bakacin kuɗin wayanka, na yadda. Ciniki ya fada. Kaga yanzu anan ba waya kuɗi ba, yanzu ijara ne ya tsaya a matsayin kuɗi. An fahimce ni kuwa? Dukka wayannan abwab din malamai suka ce dukka hanyoyi ne na albai'u wa shira, hanyoyi na siya da siyarwa, ana ya siyan, ba ana ya siyan al-mathman, ana ya siyan kuma ijar abin din mutum. A asali Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani idan mutum ya fara ciniki, ka je ka yi ciniki akan cinikinsa. Annabi ya ce wala yabi ahadukum ala bai'i akhihi. Annabi ya ce kada ɗayan ku ya je ciniki akan cinikin dan uwansa. Cinikayya akan cinikin wani shine idan yana ciki. Ka'idar musulunci shine idan nazo yanzu muna magana da Malam Yahaya akan wannan wayar, muna kan ciniki, in dai ban ce na janye ba, haramun Mustafa ya zai sa baki. Haram ya sa baki. Ko da zai zo yana Malam Yahaya magana, to wannan wayar nawa ake nema, haram ya bashi ansa. Ba zai bashi ansa ba, haram. Allah ya hana. Babu wani sai na fita. Fitan ina da fuska biyu na fita, ko dai ƙaulan ko fi'ilan. Zan iya cewa to ba matsala, na fasa ciya, gaskiya ta fi ƙarfi na a sayarwa wani, dama yana tsaye a gefe, na fita ko ban fita ba, na fita, yanzu ya fara ciniki. Ko kuma kawai in kalla ce 200 ba, ce wallahi 200 ba rage. Sai na juya na tafi, na ce na fita? Na ce na fita, amma fi'ilan, barakallahu fika gwani, la ƙaulan, ba faɗa amma aikina ya nuna na fita. An gane? To idan yanzu mutum ya fita a nan, to nan ne kai kuma za ka samu daman ka shigo. Shi mai sil'a, ikhtiyar ɗinsa ne ya sayar wa mutum abu ko ya ƙi siyar masa. Kana iya zuwa ka wajen mutum ka ce sa wannan wayar nawa ne kuɗin ta, ya ce ban yi ne siyar maka ba. Ba wanda isa ya tuhume shi a musulunci, kayansa ne,
mallakar shi ne, in ya ga dama ya siyar, in ya ga dama ya ƙi siyarwa mallakarsa ne. Yana da kuma fuska uku a babin bai'u din siyarwa, ko dai ya siyar ya ci riba, ko dai ya siyar ba riba ba asara, ko dai ya siyar ya faɗi. Dole ɗaya siya faru. Ya siyo 150, ya siya 200, me ya ci? Nawa? 50. Ya siyo 200 har da kuɗin wahalar ta har zuwa shago, ya siya 200, ya labari? Ba riba ba asara. Ya siyo 200 bai da kuɗi, an ce masa iyalin shi na asibiti ranga-ranga ana neman kuɗin tiyata yanzu ya ce mai 100 ya bani wayan nan sayar masa, na ɗauki 100 na bashi, me yayi? Kayan waye sai tambaye shi? Babu. A babin riba, al-Imam Abu Hanifa ya ce mutum yana da dama ya ci riba yadda ya ga dama, dan Allah cewa yi wa halallahu al-bai'a, Allah ya halatar da cinikayya, wa harrama riba Allah ya hana. Amma malamai suka ce idan mutum zai ci riba, ba wai nassi bane zukarra, istinbati suka yi daga cikin wani nassi. Hadisin Sa'ad da zai rasu ya ce ya manzo Allah zan rasu ban da wani kowa, ya manzo Allah sai ya ta guda daya, zai yi sadaka da dukkan dukiya ta, annabi ya ce a'a. Ya ce ya manzo Allah bibi saukun dukiya, manzo Allah ya ce a'a. Rabi fa, annabi ya ce a'a. Ɗaya bisa uku, manzo Allah ya ce wa thuluthu kathir, annabi ya ce ɗaya bisa uku shi din ma fa da yawa, amma annabi su yi shiru. As-sukutu rida, shiru yadda ne. Daga nan ne aka samu 1/3 ya halatta ka ba da wasiya a dukiyarka idan zaka mutu. To amma da wannan sai malamai suka ce ko a babin kasuwanci, annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa shi dan kasuwa na kwarai, samhan idza ba'a wa samhan idza ishtara. In ya je siya, manzo Allah ya ce mai rangwame ne, in ya zo siyarwa mai rangwame ne. Kenan ba zai zo wajen ka siya ya ce nawa ka siya, ka ce ba na siyarwa bane. Allah ya ji kan malam namu, ya ce idan mutum ya zo siyan abu wajen ka ya ce ma kai nawa ka siya, sai ka ce ba na siyarwa bane, me yasa ya tambaye ka? Ba musulunci bane mutum ya ce ka nawa ka siya. Ina ruwansa? In yi ka ga dama, mun ce ya halatta ka siyar ma ka faɗi, ba dukiyar ka bace, ka siyar ma ka faɗi, kayanka ne ai. Da kan kaga yana so ya maka haka, so yake ki baka ribar kirki. To idan kai kuma garin tambaya ka fahimci ba zai baka ribar kirki ba, sai kai ƙarya, ka faɗa risin yaminul gamus, ya jefa ka a masifa. Ce ne mishi ya haƙuri malam, za mu yi ciniki mu yi ciniki, dan ba za mu yi ciniki ba kuma kawai ba damuwa, a duba wani wajen, kalas. Wallahi tallahi rabanka ba zai wuce ka ba. In Allah ya yi siyasiya, wallahi sai ya siya. Idan ba rabanka bane, ko ka faɗi kai ko kita ka ce kiyabanka ba na so, tunda kyautan ma ba na so, ka ce ka abin 50,000 ka ce ba da 500, wallahi zai ce ya masa tsada. Allah bai yi zaka siyar masa ba. To da aka sai malamai suka ce ba a so ka wuce 1/3 a riba na kinan asalin malu aini sil'a, asalin uwar kudin kayan. Ba a so ka wuce 1/3 a riba. Idan ka siya abu naira 9,000, to ba a so ribar ka ta wuce 1/3 9,000, kenan nawa? 3,000. Ba a so, saboda annabi ya ce ka zama mai rangwame wajen in za ka siya, wanda ya siyo riba zai ci, kaɗan ba shi riba, kar ka takure shi. In ka je siyarwa, ɗan kaɗan da ka samu ka sa albarka. Menene yake ka albarkar kasuwa? Ba riba da yawa bane, ba yawa bane. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa masu kasuwanci guda biyu, idza bayyana, in suka yi bayani, idza sadaqa wa bayyana, idan suka yi gaskiya suka bayyana abin da yake tare da kayan siyarwa, burika lahuma fi bai'ihima, Allah sai sanya musu albarka a wannan cinikin nasu. Manzo Allah ya ce wa in kadhaba, in suka yi ƙarya, me siya yayi ƙarya, yace da ka tayin labai, yanzu na wuce shago a bayan nan, ce min aka yi kudin wannan abin kaza, na ga ya mun tsada, na zo kuma kuma ƙarya yake fa. Allah ya ce to wa katama, suka boye shi kuma boye aibin silba. Manzo Allah ya ce Allah sai zara albarkar. Zaka siya, zai dai siyar ma saboda kai ƙarya. To tsaya, haka ne, tsaya, tabbas haka ne kuɗa abin, to kawo, ba kai ƙarya ba, wannan abin da ka siya Allah sai ya zara albarkarsa.
saboda ka kawo wadda zai siyar ma ƙarya. Shi kuma idan ya ma ƙarya ya ce maka an taya kaza ba a taya ba, shi ma ya ƙarya, Allah zai zara albarkarsa. Idan ya gaya ma gaskiya ka faɗa mishi gaskiya, aka duba illan sila aka ce amma fa wannan tana da matsala kaza, tana yin kaza kaga wannan matsalan wayanta kaza ya kaga faɗa ya ce na ji hakan nasiya, manzo Allah ya ce Allah sai sanya musu albarka cikin cinikayyar. Dan kaɗan zaka samu sai ga ubangiji ya sa yana amfanan ka, ba tarin dukiya bane albarka. Allah madaukin sarki ya sa abin da ka samu ya amfane ka shine albarka. Kuma gani karatu wani bawan Allah ya ce ta ya kuɗi ya zama da yawan bai da albarka, shi bai taɓa yadda kuɗi da yawa bai da albarka ba, inda ya zama da yawa to ya albarka yi. Albarka shine suka ce amfane ka, amfana ka duniya da lahira, shine kuɗi maka albarka. Nawa mutum zai tara ya ji lahira mala'iku su da ke shakan kuɗin da ya tara, me amfani kuɗin shi a wajen sa kaje ka ci duka. Haram ne ba ma kuskure bane, haram ne, ƙarya ce, haram ce. Sannan asali shi kasuwanci malamai suka ce a babinsa a musulunci halal ne kawai, babin halal yake jawas, amma akwai lokacin da kuma kasuwancin yake iya zama mandub, kenan mustahabbi. Ni ne na zo wucewa kawai sai na ga Mustapha, sai na ce masa wallahi sai ka sai wayan nan. Manzo Allah daga cikin ababai da ya ce mana muke abu guda 7, annabi ya ce Ibrahim muqsim, ka taimaki dan waka ku fita da shi gare ka fara. Tunda na rantsi ba sai waya ya shigo ba kasuwan nan, gidan shi babu abinci ne, zai je siyo shinkafa da taliya ne da semo da mai, babu abin da za a dafa yanzu, to na riga na rantsi in dai siyar ba zai cutu ba, annabi to ya kubutar da rantsuwa ta to ya siya. Ya siya tun na riga na rantsi. Yanzu wannan kaga taimako na yi kada na yi kafara, kada na yi kafara. Akwai kuma inda siyan abu yake zama dole a kanka, dole ka siya, idan baka siya ba kawo Allah laifi. Shine malamai suka ce kana jin yunwa idan baka siya tuwo ba za ka iya kai ibada ba, siyan ka tuwo ka cika ibada ya zama mai wajibi. Jikinka na buƙatar ruwa, idan baka sha ba za ka kai ibada ba, siyan ga ruwa ya zama ba ka da lafiya, akwai buƙatar ka sha magani, ka siya magani ka sha don ka bauta Allah ya zama mai wanda Allah maɗaukin sarki ya ɗaura maka ciyar da shi, ka ciyar da shi ya zama. Shi yasa manzo Allah ya ce kafa bil mari ithma an yudhi'a man yaquta, annabi ce ya ishi mutum wawa keken zinubi a lahira da ko bai ƙara da ko ba sai ya kai shi wuta, shine tozarta wanda yake ciyarwa. Matarka, ƴaƴanka, iyayenka ka kake ciyar da su, kana da daman ka ciyar da su, ka ki ka bar su da yunwa. Manzo Allah ya ce a gaya maka ranar lahira ko baka ji da kowane zinubi ba sai iya wannan, wallahi sai Allah ya ƙona ka, ya ishe ka zinubi, iya shi kadai ya ishe ka zinubi. Ba fa ka ciyar da matanka su kawa ba, kanka kawa. Duk mutumin da yake yalwata wa iyalin shi kullum Allah yana cikin bashi. In kana hana su, kana musu ƙauro, kana musu mugunta, kana musu hannun ƴan dambe, kana musu hannun jarirai, wallahi kanka kawa. Allah ne ba zai na baka ba. To da haka ka ceto rayuwar mutum, ka sayi abin da zaka ceto mutum, wannan ko ba magana ina so ko bana so bane, wajibi ne. An gane? Akwai cinikayyar da ke zama haram. Allah ya ce idza nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'. Allah ya ce idan aka yi kiran sallah ranar juma'a, to ku bar cinikayya gaba daya, kowa ya kulle shago. Allah ya ce a tafi masallaci kuma. Da haka yanzu cinikayya a wannan gabar haramun ne. Saboda zai yi wa garin cinikayya ka zo ka shiga lokacin sallah sai ka saba wa Allah. An gane? Za ka yi tunanin to wace irin hikima ya sa Allah ya shar'anta mana cinikayya. Allah ya shar'anta mana cinikayya ne don mu taimaki juna kawai. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal udwan. Mu taimaki juna a cinikayyan nan, ka taimake ni ne,
a cinikayyar nan na taimake ka ne, wannan shine makasudin shari'a na halatta mana cinikayya. Ina da kuɗi banda abin da zan ci a gidana, kai kana da abinci ba ka da kuɗin da zaka siya kayan miya, Allah ya ce in taimake ka in baka kuɗi na ka siya kayan miya, ka taimake ni ka bani tuwanka ni kuma yana da kayan miya, ka taimake ni na taimake ka. Duk ka kula, duk mutumin da yayi kuɗi, duk yawan kuɗinsa, wallahi da abin da ake, inda ɗan kasuwa ne, da abin da ake siya a wajen shi ne kuɗin ya taru. In yanzu mutane suka ce wane yayi kuɗi, mu shekara 50 ba mu siya kayan shi ba, in dai yana buƙatu shi kuma yana buƙatar da dinga siyo ababai da kuɗinsa sai ya karye. An gane? Kenan in ka kula duk mutumin da yake da kuɗi, mai kuɗi ne, kaga yana wulakanta masu siyan abu a hannunsa, bai da hankali ne da yawa. Dan da su ne fa yayi kuɗin, da siyan su ne yayi kuɗin, kuma shi da su da suke siyan abu a hannunsa sun taimaka mar ne, ya taimaka musu. Har ma wasu malamai na ganin me siya a hannunka ya fi taimako a kai da kake bashi kayanka. Misali muƙaddara, wannan mai nama ne su naman 100, sai duk mutane anguwa muka ce ba za mu sai naman miya ba na tsawon sati guda, kuɗin mai na aljihunmu, mu da asara ku shi da asara, shi da asara. Kun gane Hausan nan? Kenan ya siyar mana mun taimake shi ne. Akwai inda kuma mutum ya siyar maka ya taimakawa mai kayan abinci, shi kadai yake sai kaya a garin, kayan abinci a garin, duk garin shi kadai ne, sai ya ci ya kulle shago, kowa ya rike kuɗin sa saboda an bata mishi rai. Yanzu anan na ka gani yanzu masu siya ne za su cutu. To me yasa Allah ya halatta? Saboda at-ta'awun, ka taimake ni na taimake ka, mu taimaki juna. Wannan shine babi uku, ko dai ka taimake ni, ko dai na taimake ka, ko dai mun taimaki juna. Shi yasa Allah ya halatta, halallahu al-bai'a, Allah ya halatta cinikayya. Fanima? To amma duk da haka, musulunci farkon zuwan annabi sallallahu alaihi wasallam, kafin ya zama annabi, yana rayuwa cikin Makka, akwai cinikayya da ake yi masha Allah, kamar yadda ka sai da dan adam dama yana tashi da fikra ta ya zai rayu. Ana yin cinikayya irin wanda muke yi, ka bada kuɗi a baka sila, ana yi. Yana suna da muke a bada kaya a baka kaya, ana yi. Sannan kuma suna yin wani harka musamman harkar riba, ruwan dare ma duniya ne. Abbas, baffan annabi, baban Fadl ibn Abbasin, baban Abdullahi dan Abbas, shi harkar sakenan ma fa bada kuɗin ruwa, harkar sakenan a wannan yi arziki. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa na soke duk wata harkar ruwa, na soke ta. Manzon Allah ya ce kuma da ribar gidanmu zan fara, ribar Abbas na soke ta. Allah sai ya ce falakum ru'usu amwalikum la tazlimuna wala tuzlamuna. Uwar kuɗinku kuka rike, amma duk wani abin da kuka bayar za a kawo da riba. Allah ya ce to daga yanzu riban nan na riga na cancelin ɗinta, a dawo da uwar kuɗi kawai, magana riba babu. Annabi ya soke. To da haka wani mazala ya cire suna wannan harkar cinikayyar kasuwanci ne. Kafin ka zama mai bada riba a wancan lokaci ka zama miliyoniya sosai ba, ka zama miliyoniya sosai, kuma ka zama asalin mugu. Wallahi sai ka zama asalin mugu. Ba kuna gani bankuna ba? Sai ka zama asalin mugu. Za ka iya ka ba, akwai ribar da malaman tarihi suke bayarwa, wani a jahiliya ya bayar dirhami 10 ya bayar, silalla 10, sai da kuma dirhami dubunnai. Daga lokaci yayi sai ce a ba damuwa, babu kudin babu, to yanzu a madadin 10 zaka ba da 15 ne, sai ce ya yadda. Zuwa yaushe? Zuwa lokaci kaza. Bai sama ba sai a ce a karka da hankalinka, ba matsala, za a ji 20 kawai. Idan aka yi matakin da ba za ka yi sai a zo kwace gidanka. Ba shi ne bankuna suke yanzu? Mana IMF ma ka suke kasa sosai kuwa, sosai. Ko ku ringa ba da manku, ko ku ringa haka. To shi yasa musulunci da yazo sai ya hana duk kasuwanci da Adam zai cutu, Allah sai ya hana. Allah sai ya hana, Allah sai ya hana, Allah sai ya hana. Idan har ba za ka yi taimakon mutum ba ka bashi abinci, sai aka ce ji ya ciyo bashi a wani waje ya siya. Allah ya halattar da daini, idan ta dayantum bidai ila ajalin musamman. Kuma kai da ka bada bashin wani zai siya abinci, babu tuwo a gidan shi, sai ka bashi zai siya abinci.
manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa duk ran da garin Allah ya waye har zuwa ran da zai biya ka bashin kullum ana rubuta maka ladan da yake da kai sadaka da kudin da ka bashi bashin idan ranan yayi bayi da shi an gane wa in kana zu usratin fa nadhiratun ila maisara Allah ya ce idan ya zamanto mai kuntacecce mutum ne a cikin kunci bayi da shi Allah ya ce ku mishi jinkiri zuwa ya samu sai ka ce wani alƙawarin fa ne biyan bashin ne ka ce wallahi ban da shi sai to yaushe za a samu a ƙara mu wata ɗaya sai ce Allah ya kai mu wannan wata ɗin da ya ƙara maka annabi ya ce daga ranar kuma za a fara rubuta maka idan ka bada 10,000 da za a dinga baka daga ranar ka ƙara mai extension ba za a rubuta maka kaman kai saka da 20,000 ne kullum da haka kenan ba da bashin kai da kake bayarwa da kake samu lokacin da mai kuma karban bashi ya zo ya biya bashin shi kuma shi ma Allah sai ya bashi lada ya Allah kai shayya musulunci akwai daɗi kai wanda ba musulmi bane ya sha wahala wallahi mu kan mun ci bulus kuna ganin abin nan a haka fa wallahi sai dai ku ji mu tsindim a aljanna wallahi ba kuna ganin bonazozin ba kaza a ce bashi ma ka bayar an baka lada kai ma ka je ka kawo an baka lada ka bayar an ninka ma kawai sai dai ku ji mu kan mu hankara ba mu da su Musa ko a aljanna Musa ko ona ka kuma kana ga kuma kana ganin Musa Allah kai mu aljanna tare Musa Allah kai mu aljanna to malai sai ya ce wa arkanuhu rukunnan kasuwanci walau thalathatu arkani malai ce kasuwanci yana da ginshikai guda 3 fila da kasuwanci ya tsaya al-awwal na farko ma yadullu ala rida min qawlin shine abin da yake nuna mai siya ya yadda mai siyarwa ya yadda dole a samu ar-rida min at-tarafain a samu yadda kai mai kaya a gaya maka farashi ka yadda kai mai siya a gaya ma farashi ka yadda a samu wannan shi sa Allah ya ce illa an takuna tijaratan an taradin minkum dole sai dai ya zama kasuwanci ne wadda ta samu yarjejeniya daga wajenku idan aka samu yaddan mai siya mai siyarwa bai yadda ba ciniki bai kullu ba idan aka samu yaddan mai siyarwa mai siya bai yadda ba ciniki bai kullu ba dole sai an samu yaddan mai siya yaddan mai siyarwa sun tsaya kan wani farashi sannan ciniki kasuwanci ki kulluwa an fahimce ni mala yace min qaulin in fada ce to ba matsala na siyar maka yau to ba matsala na siya ya ka siya ne haka na siya shikenan ni kuma na siyar maka a samu magana da take tabbatar da an daidaita ka qaulil ba'i kaman me siyarwa ya ce bi'ituka na sayar maka wa qaulil mushtari shi kuma mai siya ya ce ishtaraitu ni kuma na siya aw fi'lin kal mu'atati ko kuma a samu aiki ba magana ba kamar miƙawa muna ciniki akan wayan nan sai ka ce min nawa sai na ce maka 200 ba rage sai ka ce kai gaskiya ta fi karfi na sai na ce a to dakata mana nawa zaka iya bayarwa sai ka ce na ce maka to gaskiya 150 sai ka ce kai gaskiya 150 yayi kasa da yawa ni ma ban same ta a haka ba misali abin da yan kasuwa suke ba mun ce wannan ba ma daidai bane ce a gaskiya ban siyar ba ka ƙara sai to da 60 fa kai da 60 ma fa ba hali gaskiya ka ƙara mana aka hada 80 sai ce to ni dai wannan shine iya karfi na in ka siyar 180 na siya in baka sayar ko ba matsala bari duba wani kalan sai na dauki wayar sai na sa a kwalinta sai na sa a leda sai na mika maka me nake nufi kawai sai da kudi ya bani na sa aljuna shiniki ya kullu ba magana amma aiki ya nuna na siyar an gane action ya nuna sannan akwai at-tasfiq larabawan da idan aka yi ciniki an gane as-safaq idan aka yi ciniki in ka siyar in na ce maka to ya 180 in na mika hannu in ka mika min wannan zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam kake ciniki in dai muka yi ciniki to ya 180 mana sai na mika hannu in ka ki mika min to baka siyar ba sai in ce to 180 din ba hali ne kai gaskiya ba hali to
da 85 fa kai sai mai da hannun shi baya ba hali to tsaya 190 sai na mika hannu in ya mika muka tafa haka ciniki ya kullu kawai shi kenan kudi zan bayar idan ni ne mai siyarwa kuma sai na ce mishi ya 200 ba sai ya miko hannu kawai ya siya to muna da ka'ida usuliya ba muka ce al-ma'ruf urufan kal mashruti shar'an dama muka ce duk abin da al'ada ta sani kamar an yi sharadi ne shi mutumin da ba dan al'adar wajen bane dole sai an masa bayani kawai da ka miƙo hannu sai na tsammani irin gaisa ne da gobe ne kawai sai mu gaisa sai samun alida ya bani ya ce kawo kuɗin sai na ce a ai ba mu gama ciniki ba sai ai to ai mu ka'idan mu kai ce a haba ka kalli dan arewa ka kalle mana ka gani na sa a tamfa ne ni dan arewa ne ai arewa ba ma haka ka je kudu misali da ake sa a tamfa shi mu yan arewa ba ma haka ai ni ban san wannan abin naka ba shi oh to yanzu anan urufin shi bai shafe ni ba amma idan urufi ya nuna ana yi kuma ina cikin urufin to wallahi kamar mun yi sharadi ne kawai ba maganar musa sharadi kawai ya zama sharadi tunda kowa ya sani fanima yawwa da aka dole a samu siga da za a kulla cinikayya a kai siga sannan ana iya yin siga malamai suka ce bil kitaba da rubutu kasuwanci ne da rubutu kawai da muka yi ciniki ban ce mishi kwaya ba ya 200 a 180 ne iya karfi na 180 ne kawai sai dauko receipt ko invoice kawai ya cika sai ya ce isa hannu anan me muka nan ciniki ya fada mun yi rubutu an gane ai ko kawai ya go paper sai rubuta ni Musa gwani Musa na siyarwa Shekuna Tahir gidana akan miliyan 7 Allahumma amin kawai sai aka rubuta kawai ana ciniki ba kawai sai dauko takarda ya fara rubuce kawai sai ya ce kai ma kai signing nan yanzu wannan rubutun ya tabbatar da ciniki ba magana ba aiki ya rubuta ciniki ya zauna kawai an samu agreement ciniki ya zauna an gane sannan akwai malamai suka ce akwai abin da ake na ishara wasu wajajen idan ciniki ya zauna to yanzu shi wani abin ya kudin su yake kudin shi fa mu a wajen gaskiya las kudin shi kaza ne kasiya yanzu wannan isharar da yayi me yake nufi ya siya ko bai siya ba ya siya shikenan in ba sai kai magana ba sai an rubuta ba in dai kai ishara da shi mai siyarwa ya fahimta kawai shikenan ciniki ya riga ya zauna ba dole bane sai an yi rubutu ba dole sai an yi magana ko ba dole bane sai an cinasiya ko nasiyar an gane sannan malamai suka ce kowane lafazi a ko ina ake rayuwa kowa ya amfani lafazin da yake da shi a wajensu kawai ciniki yayi ba dole bane sai an yi amfani da nasiyar maka nasiya a'a kawai lafazin da ku a wajenku an san cewa cinikayya ta tabbata shikenan sannan dole idan ciniki ya zauna ana so alisa a samu al-ijabu wal qabul na aminci a duki kaya a bashi idan ka sayi abu a hannun mutum ka bashi kudin abin yana hannunsa kun gane ka biya shi kudi abin yana hannunsa mallakar ka ne an fahimce ni kuwa wannan wayar ina sayar da wayoyi sai na zo na bawa kudin waya ta 200,000 na siya waya ba Samsung misali kaza amma ban karbi wayar ba wannan wayar yanzu da na siya a wajenka da baka kudinta wannan wayar da muka yi cinikinta ta wace idan an nuna idan ba a nuna ba nace maka ya akwai Samsung A16 akwai wallahi akwai fara akwai baka akwai to shikenan ga 200,000 aje min daya yanzu ban zaba ba duka wayannan wayoyin zaman shi idan aka sace asara sace kun gano sana bai isa ya ce an dauki waya ɗaya ta aka dauka ba me ai goma ne ba me yasa sai ta ɗaya da aka dauka amma wannan ta wace nasiya to bar ta a wajenka sai ya rike a wajen shi wannan zamana take yi bai halatta ya display da ita ba malamai suka ce duk abin da ya zama mallakar ba a display da shi dan irin kasuwa da abun wani bai halatta bai ya dauke shi ya sama masa waje wancan fa ya ce a wancan an sayar da ita idan a wannan zaman aka sace ni aka wa sata
in dai babu sakacinsa. Da daddare ya kulle shagon shi ya sa duk kuba ya kulle ya yi komai aka zo aka balla ita kada ya ka ɗauka duk sauran ba ɗauka ba sai ya kira na waya ce min wani wayar da ka siya jiya ka tafi ka bari din nan wallahi an samu damuwa na kulle shago na tabbara so sun balla sai ce kada ka shagon duka an kwashi sai ce wallahi ita kada ya ka ɗauka kuma ya riga baka kuɗi ya za a sa da shi ce wannan bai zama shi take yi shi yasa malamai suke sa ka'idar in ka baro mutum to zan dauka jibi sai ka to mi kudin ajiya hakkin ka ne tunda yanzu aje maka a shagon sa zaka biya shi kudin hakkin ajiya mana kai shagon ba biyan haya kake ba kan kake ajiya ba hakkin sa ne biya kudin ajiya sai dai ka masa alfarma sai ka masa alfarma da haka ba basali wanda kan biya din na sace in kana biyan kudin garin haka to idan da suka cinsa zai biya ka in babu sakacinsa ai dama iya gadin da yake akwai abin da urfi ya nuna har da gadin dare ne kafin shi ne yanzu yawwa har kuma mai ma su masu waya ijara suke fi ba su ai ba ciniki suke ba kwadago suke maka su kwadago ne ai aiki ka ba su na caja maka waya akan farashi kaza shi wannan kwadago suka maka idan a wannan zaman da waya take a hannun su ana biyan su kudin gadi yanzu ya zama kuma an tashi daga aikin caji an koma yanzu gadi suke yi idan aka samu sace waya da sakaci garin gadin su ba su yi gadi mai kyau ba waya ta bata sai sun biya idan duk wasu matakai sun dauka aikin kwadago suke duk wasu matakai sun dauka ka sace waya asara da kace kai mai waya tunda baka bashi kudin gadi ba ko ba ku yi da shi waya za ta kwana ba in kun yi ma ai babu shara'in cewa an sace waya zai biya ka kuma kai yanzu cajin waya ka bashi ba gadin waya ba ka fahimci ishin fa sosai to fa wayar wa zaman waye take to yana zuwa wannan wayar ka siya a waje na 200,000 na ajiye ta akan kanta wayar ka ce ba da ka siya a waje na can sai wani ya zo neman irin ta yanzu ya riga ya ka ba ni wai zuwa wai ta kace ai bai sai siyar ba ya sai da mun 200,000 washe gari kawai sai wani ya zo ya ce yana neman irin wannan wayar dan Allah miliyan 1 ruwa in aka siya sai maka ya ce ga wani ya zo yana irin wayar kannan ta jiya fa sai ka ce ba matsala ku yi ciniki ka siyar masa in aka siyar miliyan 1 kudin waye to ya yawa laka gurumuhu wa laka gurumuhu baka ci riba abinda baka daukan asararsa duk abinda zaka dauki asarar shari'a ita ce ka ci ribarsa in dai riba kawai ka sani baka dauki asara ba to ba zaka ci ribarsa ba ma duk abinda kake ci riba zaka dauki asara ya karatun fefes athani al'aqidu masu kulla ciniki dole ka kulla ciniki sai an samu wal ba'i wal mushtari sai an samu mai siya sai an samu mai siyarwa ai ba zai taba yiwuwa in zo in kasa kayana in ce ina ta cinikayya ba mai siya ba yi ce wani ya kasuwa ce a kasuwa yau fa ko ba wanda yake zuwa ya siya ce kai kasuwa yau fa masha Allah ai ba a taba ma harka irin ne ko ba wanda ya siya komai akwai hankali a wannan harkar babu dole sai an samu mai siya an samu mai siyarwa to malai yace wa yushtaratu fi sihhati bai'ihi an yakuna mumayyizan mai siya mai siyarwa sharadi dole su zama masu hankali sun kai matakin da za su sayar banda wanda bai da hankali kamar yaro karami fala yana aqidu bai'u ghairihi wani wanda bai kai ya gane wannan abin ga darajarsa wannan abin na siya ga amfaninsa ba in dai bai kai ba to cinikin shi bai yi ba muqaddara yanzu amma malamai suka ce anan ibn baz yake cewa akwai irin cinikayyar da yaro na iya kullawa a matakinsa wancan yaro karamin nan wancan yaron nawa muqaddara malam usman yana da shago ba mu muqaddara yana da shago da to ya ji shagon malam usman sai zo ina kike da cheese yanzu
to misali sai wannan yaron ya zo da 50 ya ce a bashi cizi, ai irin wannan ya kai a aike shi da 50 ya ce a bashi cizi, cinikin nan yayi. Ko ya zo da 10 ko zuwa 20 amma sai yana da 1000 ya ce ba ni cizi, ka ce cizin nawa sai ya ce maka na 1000 duka. Sai ka ce a ko ma ka kira babba, wannan cinikayyar ta fi karfin shi wannan yaran. Ko wannan yaron misali shekara ka nawa, kana primary nawa kai dan kulkula da kai kana JS1 to mukaddara he is 12 JS1 11 12 mukaddara he is 12 yazo ya cinikin naira 1000 in ka kalli shekarunsa zai yi a bashi ya ce a bani takarda 40 guda biyu da pencil kai bayar muga misali zai yi wai. Amma yanzu yaron nan yazo maka da kuɗi kana sayar da waya sai yazo maka da 200 minted, ya cire maka aljinan ɗaya anan sai ya ce na zo sayan Samsung A16 ne. Wannan yaron ya cire kuɗi 200 fi karfin shi ba ya fi karfin sa. To shi yasa Ibn Baz ya ce shi a babun cinikayya ana da mataki. Akwai mutumin da babba ne ma in yazo yi maganan wani kuɗi irin shi yana zuwa irin wannan, amma yanayin mutum za ka kalla ka ce wannan akwai damuwa. Yanayi mai shekaru na zai yi siya abin 200 ba a tuhume shi ba, ni wa Allah yanzu in siya a tuhume ni saboda yanayi na zai iya nuna mai yiwa kai kuma 100 kai za ka sai kayan 200 ni ne ka ganni wani asa a gabara din nayi kura kai na diya ci cure ka gane ai mutum mai hankali zai zuwa ya ci ne wani dan kwaya ya zo yana cewa wani zo na sai da wayan yanzu wani zai zo yana ya baba ga wata fa ni na zo na sai da ka bani kudin ce to ya baba ga wannan wayar fa da caje ta mana baka ce a bana sayan irin ta a to ba yanzu gashi ka siya ba yace ta kadin ba zan siya ba kana da gaskiya ko baka da gaskiya saboda yanayi ya nuna cewa wannan wayar zai iya ba na shi duk da kuma wanda bai kashe iya mallakar irin ta. To shi sa Ibn Baz yake cewa abin marati da kuma yanayi ahwal zaka yi ganin mutum ka ce kai wannan abin bai kamata a cewa ne ya mallake shi ba. Wala shira'uhu li sigarihi, sannan kuma ba a yadda mutum ya siya abu saboda kankantarsa au jununi ko kuma mahaukaci. Idan mahaukaci mai network ne wani lokaci hankalin na nan wani lokaci hankalin bai nan, malamai suka ce ya fita al-majnun ya kuma as-safihu wawa. Amma akwai mahaukaci ma da wani lokaci akwai hankalin full hankali wani lokaci kuma full hauka. Idan kuka yi cinikayya da shi a lokacin yana cikin full haukarsa cinikin bai yi ba, za ka yi cutan shi. Idan kuka yi ciniki da shi yana cikin full hankalinsa ciniki ya yi. Idan a lokacin da kuke full hankali kuka yi ciniki kuka yi harka lafiya hankalin shi yana nan ya je ya dawo, malamai suka ce ba ka mai mashi kuɗin shi ba, kasuwanci ƙarya ne. Amma idan yana cikin hauka kuka yi cinikin in ya dawo dole ka mayar mashi kuɗin shi. Ce kai yau nan ne shagon ɗazu na zo hankali na wani iri haka na siyar maka abu nawa ka bani, sai ya ce kaza. Ce to ai ka san ba haka bane kuɗin shi, ba na abin na fasa. Yana da maita da ciniki. Akwai mutumi a Madina yana da ɗan matsala haka, an gane ai, to mutane suke ta cutan shi, wallahi ake ta cutan shi. Annabi sai ya ce kai idan za ka yi ce kaga ce la ba, babu runto in ka zo zai daga annabi sa mara doka ya ce duk wanda ka zo za ka ce mishi to tsaya za ka sayar ma ba ko sayar amma babu runto, babu runto, ka amince babu runto in ka sayar masa da runto za ta da ciniki in ya je gida wajen yan uwan shi. Hadisi na Muwatta Malik, babu runto babu runto to shikenan daga nan ma sabai suka dauka idan mutum ya zo zai siya abu bai san yanayin yin abu shi amma tsaya babu runto, Allah babu runto abu fa babu runto wallahi babu runto, kaida shikenan to ai ciniki. In ka je gida ka samu da runto dama ku yi sharadin babu runto zaka dawo da shi. Idan ba ku yi wannan sharadin ba ka siya duk abin da zaka duba ka duba duk wani abu ka duba matsalar ka ce. Zai yi sai ka bar wajen mutum kuma abu yake tasowa. Yanzu zaka ka siya waya lafiya a wajen mutum garin budewa a kwali wani bai faru da wayar kai suka da shi ka ce wayar matsalar na wayar ne. Allah ya sa muna ganewa. Malai ya ce ausukurin ko kuma mutumin da yake cikin maye, mutum ne ya sha ya bugu, ya sha tramol ɗinsa 600 ma ba 200 ba, ya sha 600 ɗinsa ya bugu, ya zo ka yi ciniki shi bai yi ba.
in yazo yana ma tangadi yace ma ya wani wai ta sayarwa ce a'a ya hakuri baba a ji a sayarwa ni ba na san irin wayar ku kana gani kan ba ni da hankali a'a to me ka maganin baka da hankali wanda ba baka da hankalin ba in ba baka da hankali ka maganin baka da hankali ni ba ce baka da hankali ba cewa ne waya a wajen irin ku ba to mu din su waye sai ka ce a irin ku samari ba saurayi bane mana to shikenan ai ya hakuri a ji a sayar da wani ni din ba na siya to shikenan ya tafi yassa cinikayya nan mutumin da yake cikin maye bata yi ba auna hawi zalik mali ce ko kuma makamantansu kamar su wawa an gane kamar su gailo kamar su sakarai kamar su soko duk cinikayyar su indiya har abin yana kan hauhawarsa duk cinikin su bai ba an gane wani mutum ne ka gan shi gashi nan shashasha hakan nan ana ta cutan shi saboda shi an gan shi wawa shashasha ne in ka cuce shi wallahi ko a lahira sai ka biya shi Allah wala yalzamu bai'u illa min mukallafin mal yace cinikayya ba ta kulluwa sai daga mutumin da yake baligi mai hankali ya san hukuncin abin da yake yi ya san abin da yake siya ko ya san abin da yake sayarwa wanda bai kai wannan ba ana iya tada ciniki shi mun ce ciniki shi yana inganta an yi daidai ba yi cuta ba yi cutarwa ba ana yi tada ciniki amma a kowane stage a wannan matakin ana yi tada ciniki kawai tunda bai kai ba a kai ma ka siya yaran na wajen kai siya abin 5,000 ai na samu 5,000 kai ma bai kamata ka tambaye shi ba to ciniki ya tashi ciniki ya tashi an gane aha okay lokaci yayi to sai mu tashi athalithu ko al-maqudu alayhi huwa thaman wal muthman abinda ake kulla cinikayya a kansa shine kudin da kuma abinda ake siyan kudin kayan kudin kun gana sana shi thaman kayan siya kudin siyan al-muthman shine kayan da za a siya da kudin to shine zamu tashi insha Allah mu ji shi ma sharuɗan da suke kansa Allah ya sa mun dace na'am na'am malam ya tafarraka